Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan sako ne zan yi wanda musulmi da wanda ba musulmi ba. Wato shi da Allah da ke ganin Allah Allah ba masa da. Kuma idan Allah ya ce ka zai dukkan nan wanda ke kana yawan duniya. Wallahi wancin da mace ke sa da ga ta mace ce. Da ke mun bisa Allah ya da lokacin da shi. Sai ka yi wa da kansa ya maka sadaka. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba masa Allah. Wallahi ina ce walau da ta musa. Sai ce lahu ya bainahu. Wata ayati li kulli ajalin kitab. Wato ba dun wasu lokaci da na aje ba. Dan idan yayi lokacin tamu mujrimai zan kama su Allah ce wallahi da tana an gama da ba sauran shi ya duniya so amma dukkan wanda yake jin yana da taurin kai wannan bidiyon ya ishe shi shara kuma maganar annabi Muhammad da muke yi ki ganin kaman wasa ne to ubangijin da ya halicci annabi Muhammad da kansa ya ce inna kafainaka mustahzi'in lalle min isa maka akan masu maka izgilanci yau idan duk duniya za su dafi da musulmi kan ba isa a dauki mataki kan wanda ya zagi annabi ko wa annabi izgilanci ba na rantsi da Allah wallahi junudu samawati wal ard Allah shi zai dau mataki da kansa wannan mutumin da kuke ganin sa kun je abubuwan da ya fara a bidiyon a lokacin da aka shi yan goma a ido ya fito yake wannan bidiyon duka lokacin kulubuta zaran zuwa lokacin da yanzu Allah ya kama shi mutuwa dai na wulakanci wanda dai kaga yayi ban yadda bidiyon kai karshe ba saboda bukatar zuka to wallahi duk wani mutuwa da muka lakanci wannan ya kai karshe ya gama tozar da mutanen mu yana cewa babu wata adalci da za a yi an kashe banza wanda babu wani addini da ya da rashin adalci mun sha fada da abin da kristoci ke wasu ga tagarin su ai ba ta bane ba tagarin daga cikin su mafi yawa wallahi ba addinin kristanci ko ya musu wannan shiri ba amma mafi yawan su ba haka aka tarbiyyantar da su a gidajen su ba sun samu wannan tarbiyyar ne a wajen son zuciyarsu da sauran abubuwa makamancin wannan sai yazo yana cewa in dai har za a yi wa mutanen nan wato adalci to dole a yi wa Deborah adalci har ma yana cewa wukis annabi Muhammad to yanzu ya tabbatar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya isa kuma isa shine a wajen Allah daman Allah ya ce falamma asabuna taqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in waja'alnahum salafan sai ce wa masalan lil akhirin Allah ya ce wallahi lokacin da suka fusata mu Allah ya ce wallahi sai muka dau mataki akan su muka mai da su labari yanzu ba zama labari ba tsakanin shi da wanda suka shi waye kike jawo mutuwa wanda aka shi da yanzu ya mutu waye kike jawo mutuwa yana live video fa wallahi ka mutuwa yazo ya zara ransa yana haushi haka ya fadi ya mutu ba ko a wajen ga kina na tashi kana ganin sa kai kaga mana mutunci kana ganin sa kaga dan iska kana ganin shi kaga azzalimi kana ganin shi kaga dan wuta wanda ya ishe ku darasin farko da nake so ku kenan duk wanda yake har ma kuna tambayar mu wai menene zai sa aka kashe wanda yayi consulting annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to gashi na ba wanda ya kashe shi ubangijin da ya halicci annabi Muhammad kuma irin daukar ran da kuma duk wanda yayi ka duba kan annabi ya ja lokacin sa kamar yadda shi ma wannan lokacin sa ne to kuma irin mutuwa da yayi kuma ba wanda zai ce wannan mutuwa ce ta kirki mutuwa ce ta alheri dama Allah ya faɗa yayi daidai da abin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani Allah ya ce walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum Allah ce ya kake ganin azzalimai sadda malaika ya bayyana musu zai dauki ransu suna magagin mutuwa malaiku suna jibgan su suna cewa ku fitar da ranku da kanku ba mu ku kalle yake kallon lokacin da za ta fita ku dube yake kakari ku dube irin mutuwan kaskanci da yi Allah ya ce fa kaifa idza tawaffatuhum malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum ya kake ganin asad da malaiku ke daukar ransu suna jibgan su suna tallaban giyan su suna jibgan su Allah ya ce dalili kuwa zalika bi annahum tabu ma asqata Allah wa karihu wa ridwanahu haka yasa suka bi abin da zai fusata Allah suka aikata suka ji kuma kyashi ko kuma suka kyamaci yardan ubangiji to da ma shi Allah subhanahu wataala a lokacin kai babu inda yake jira sakan dai ba za ka maka ba to saboda haka wannan ya zama darasi ga dukkan wanda yake neman mutuncin manzo Allah wai shine zai fara wukis annabi Muhammad yarinyan nan da yabo a Sokoto zagin annabi tayi zagi na wulakanci ana tabbata ko sarkin Lagos kaje ka zaga irin wannan zagi ba za ka zauna lafiya a Lagos ba bari kuma a yankin mu da ba wanda yake da daraja number 1 kamar annabi Muhammad amma har gobe kuna calling justice for Deborah to say we calling justice for hellfire killer justice in hellfire you should be sorry for yourself wannan